Alaikum warahmatullahi. Barkanmu da sake saurara a cikin wannan channel mai albarka wato mai suna Tudu Hausa TV. A yau mun zo muku ne da wata sabuwar hanya wadda za ta nuna maka yadda za ka samu chips ƙwara 7 a cikin shareit. Don Allah kada ka manta idan wannan ne zuwanka na farko a wannan tashar tamu mai albarka da ka yi mana subscribing sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, wannan shi ne zai baka damar da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu za ka gani. So bara mu je ga lesson mu. Da farko bara mu shiga cikin shareit tamu. Yauwa ga ta nan tana buɗewa, za mu ba ta few second ta ɗan buɗe. Idan ta buɗe sai mu je can wajen dashboard namu. Yauwa ga dashboard namu. So bari mu fito mu shiga cikin clicker assistant. So da farko idan dai za ka fara shi za ka je cikin play store ne ka yi downloading na clicker assistant. To mu da yake mun riga da mun sauke clicker assistant ɗinmu cikin play store ɗinmu, ga shi ne mun yi installing ɗine, bara mu buɗe shi, ga shi ne ya buɗe kenan, mun buɗe clicker assistant ɗinmu. So da farko za ka zo nan ka danna start service. Idan ka danna start service ya nuno ma sai ka danna cancel, ga shi ne idan ka danna shi yauwa to sai ka danna got it, ga shi nan okay. Sai mu fito mu koma cikin shareit namu, ma'ana kenan ga shareit ɗinmu nan sai mu koma ciki, sai mu je wajen crazy, ga shi nan sai mu je wajen crazy chase. Idan mun je wajen crazy chase namu sai mu shige shi. Idan mun shige shi mu ɗan ba shi few second ya buɗe. To sai mu zo mu yi amfani da abin nan namu clicker assistant namu wanda shi zai kawo mana clicking na chips. So bara mu ɗauko, sai ka danna inda plus ɗin ga yake sai ka ɗauko ka ajiye shi hakan. Idan ka ɗauko sai ka ƙara danna plus ɗin nan, shi ma ka ƙara ɗauko wani ka ajiye shi hakan. Ka ƙara danna plus ka ƙara ɗauko wani, shi ma ɗin ka ajiye shi a hakan. Idan ka ajiye shi a hakan yauwa sai ka zo nan na farko ɗin nan ka danna shi, kun ga nan yana 50 minutes sai ka maishe shi 1, nan wajen 70 ɗin nan sai ka dawo ka maida shi 10. Yauwa sai shi ma na biyu ɗin ka zo ka yi mai haka nan ka cire shi da 50 ka maida shi 10. 1 shi ma nan ka maishe shi 10. Nan ma kana iya masa haka, nan ma ka maida shi 10. Yauwa bara na ƙara saita su. Yauwa sai ka danna ga wuri ne, idan ka danna sai ka danna play, shi zai yi ma clicking da kai ne ba sai ka yi clicking ba. Bara mu ba shi lokaci. Yauwa kun ga ga shi nan ya samo min guda 7. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai albarka. Kada ku manta da Allah idan wannan ne zuwanka na farko a tashar tamu mai albarka da ka daure ka danna mana subscribing. Mun gode, mun gode.